Sirrika ƙwaya biyu masu matuƙar amfani a cikin waya ta Android, kuma hakika idan ka san su za su amfane ka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka kuma barkanmu da sake haduwa da ku a wannan channel ta mai albarka na YERIMA TV. So ba tare da bata lokaci ba, idan yau ne ziyartar ka wannan tashan, zan so ka daure ka danna mini kalmar nan ta subscribe, sannan ka danna mini wannan dai alamar ta kararrawa domin samun sabbin videos na a duk lokacin da na daura muku za a sanar da kai. Nagode. So bidiyon mu na yau dai wato zai magana ne akan wasu sirrika kwaya biyu masu matukar amfani a cikin waya ta Android, wanda wato ba kowa ya san su ba. Wani ya sani amma wani bai sani ba. So wannan sirrika in dai ka san su za su yi matukar wato maka amfani. So kada na cika ku da surutu, bari kawai mu shige wato cikin bidiyon. So sirri na farko kamar yadda kake gani wato shine wato sirrin da za ka wato iya cire wato keypad naka da suke ƙasa nan da kake gani. So duk da cewa wato wayoyi irin na da, Android na da, so all modern ba su da irin wannan, yawanci zaka samu keypad din akan sensor yake. So amma yawanci wayoyin mu na yanzu na zamani wato wayanda aka yi modernizing nasu, so zaka samu su wato keypad nasu a ciki yake kamar haka. So wannan wato amfanin wannan keypad din shine wato zaka yi maganin yara ne, wato yanda yara masu wasa da wayarka. So yanzu misali zaka iya barin wayanka so haka yana ajiye, to zaka samu wato yara suna bibiyan kullum abinda kake da yanda kake cire password naka. So idan yaro yana haka so ga wani lokacin zai iya zuwa ya bude ya cire password naka sannan ya maka wasa da waya. So amma hikiman da zaka yi wato a nan wajen, idan ka zo wato kai amfani da wannan da kake gani, so shine wato zai bada dama ka boye wannan keypad din na ƙasa gaba ɗaya, kamar yadda kake gani yanzu ga sunan ba sa nan. So ka gani idan na taba na saman nan wato sun bayyana. So kaga wannan waje yanzu in ba kai kaɗai ba, babu wanda zai amfani da shi in ba wanda ya san wannan ba. Kaga yaro ba zai iya amfani da shi a haka ba. So kamar yadda kake gani wannan shine wato zaka iya ne wato ka ja daga ƙasa sannan kai sama a kowane inda icon, daidan inda icon din yake wato a ƙarƙashin wayanka. So zaka je daidan wajen, tunda babu wato wannan icon din, sai ka rike haka sai kai sama. So haka nan ma shi ma tsakiya zaka rike daga ƙasa kai sama. Haka shi ma wato shi ma minimizer zaka rike daga ƙasa kai sama. So shi haka zaka shiga, haka zaka fita, kamar yadda kake gani yanzu na riga na sa, bari in gwada fita ka gani. So zaka gani wato gashi nan na fita, sannan kuma wato zaka ga na taba minimize. So sannan zaka gani wato na sake dawowa cikin kamar yadda kake gani. So wannan shine wato sirri na farko da zai matukar ma amfani. So sai kuma sirri na biyu wato shine wato sirri yanda zaka yi wato kai amfani da wasu abubuwa wato a boye. So a yanda wato inda zaka zo ka shiga kawai shine wato kamar yadda kake gani, zaka zo nan wajen da kake gani micro intelligence nan wato zaka taba. So kana taba kamar yadda kake gani wato ga wasu abubuwa a nan, zaka ga wasu a buɗe wasu a kulle. So kamar yadda kake gani wato gashi nan wato na farkon nan wato zaka gani wato cewa wato gashi typing work. So wannan wato ka gani double click to open or close the screen. So kaga wannan wato shi yana nufin ne zaka taba screen ne wato sau biyu. Zaka taba screen sau biyu, sannan zaka iya rufe wutansa, sannan in ka sake tabawa wato sau biyu zai sake bude fiskan screen din. So ba tare wato da ka taba switch naka ba. So sannan wato na biyu shine wato wannan da kake gani. So wannan shine wato quick control your music by specific gesture with your finger over the off screen. So shi kuma wannan da kake gani wato zaka yi amfani da shi ne wato ko da wayarka a kashe, zaka iya kai play na wayarka. So kaga kai maganin shan caji a wayarka ba tare da ka bude wayar ba. Ko da wayan daman baka so misali ta kawo wuta, ko kuma baka so wani ya gane ma ka bude, so kawai daga ka zo tana kashin ta kai wato zaka iya kasa wato play music naka kamar yanda kake gani. So wannan kuma yace wato flip the phone to make calls and sound silent. So wannan shi kuma wato yana nufin ne wato idan lokacin da ka kifa wayarka duka wato za ta zauna a cikin silent. Misali ka zo kwanciya bacci, so baka bukatan matsala ko kuma a'a baka bukatan wato wani ya kira ka. So koda baka sa a silent ba, koda ka manta baka sa a silent ba, ko da dare ne ko da yaushe ne, so daga zaran mutum ya kira ka
ba za ma ka ji ringin ba, don saboda ka riga ka kifa wayan. A duk lokacin da ka kifa wayan wato ba za ta taɓa yin ringin ba idan ka buɗe shi. So sannan wannan kuma wato shine kamar yadda kake gani wato slide down with 3 fingers to take screenshot. So wannan kuma da kake gani wato shine zaka rike ne wato yatsunka kwaya uku zaka saka daga sama sannan ka sauke zuwa ƙasa, wato shine wato zai ɗauka maka screenshot kamar yadda kake gani in na sa yatsuna uku haka na sake, so nice screenshot. So wannan wato shine kaga ya sauƙaƙa maka, ba sai ka rike wato button guda biyu wato na ƙasa da sama sannan wato ka yi screenshot ba, kaga ka samu sauƙin wannan. Sannan har ila yau wannan kuma wato cover silent. So wannan kake gani cover silent, cover screen to silent incoming call. So wannan kuma da kake gani wato misali idan mutum ya kira ka, so kawai wato koda baka danna komai ba, daga zaran wato ka sa hannunka a saman fiskan ka dan rufe, shikenan wato za ta shiga silent, bara ma ka ji wato karar ba. Misali kana cikin ko makaranta ko wani waje, daga zaran ka ji motsi kamar ka danna kana taba fiskan, kawai kana sa in ka rufe fiskan shikenan wato za ta shiga silent. So ka gani wannan abubuwa ne dukkan su masu matukar amfani. So da fatan wannan wato abubuwan za su amfane ka, kuma da fatan sun burge ka. So da fatan wannan bidiyon ya burge ka. Idan wannan bidiyon ya burge ka, ka daure ka taba mini liking, sannan ka yi mini share, sannan ka daure ka danna mini kalmar ta subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin videos na. A duk lokacin da na daura za a sanar da kai. Nagode, mu huta lafiya, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.